murna da Ramadana yawaita yin ibada mu dinga salatin shugaba mai girma. Ga azumi ya zo mi murna da Ramadana mi yawaita yin ibada mu dinga salatin shugaba mai girma. Allah da safarko jallarai mukalikina da dandubin basira ubangiji mamallakina gani na taso zan wakar Ramadana abin da zifa ne sai ku biyo da ikiwana kafin nazarci rabbi da dodubin salati ya shugabana dan Abdullah mai wafati ne Muhammad Rasulullah sarkin rikon amana mai zan mutu silar addini shugaba mai girma. Yan kasuwa na zo kurin garge farashi in azumi ya zo wasu na karin farashi manta cewa wani ma sai ya ci bashi domin ba wadata ba karfi a gare shi ga masu dukiya wasu san ba sa da kirki sun ware dukiya sun boye sun ci burki a gyara zuciya ayyo aiki na kirki domin azumi wata ne mai cikakken girma. Ga azumi ya zo mi murna da Ramadana mi yawaita yin ibada mu dinga salatin shugaba mai girma. Azumi ne Allah ya ba mu Qur'ani a azumi ne darajar mu ta hau dukan tsauni to sai mu dage da ibada ikiwani sau munafunci a koyaushe ku bi ni ko an tsokane ka in nisa mu ta yi nuni ga nazifu piano na yi waƙar Ramadana wata mai girma. Ga azumi ya zo mi murna da Ramadana mi yawaita yin ibada mu dinga salatin shugaba mai girma. Azumi ya zo yi murna da Ramadana yawaita yin ibada mu dinga salatin shugaba mai girma. Ga azumi ya zo mi murna da Ramadana mi yawaita yin ibada mu dinga salatin shugaba mai girma.